Lamarin tsaro a Najeriya musamman a arewacin ƙasar kullum na ƙara ta'azzara yayin da 'yan bindiga ke ci gaba da cin karensu ba babbaka a arewa maso yammacin Najeriya. 'Yan bindigar suna yin garkuwa da mutane inda suke neman kuɗin fansa. Wasu lokutan kuma 'yan bindigar sukan tashi gari ko kuma su sa haraji. Wasu lokutan hauta suke cinna wa ƙauyuka, sukan sanya wa manoma haraji da suke cewa idan ba su biya su waɗannan kuɗaɗen ba za su yi noma ba. 'Yan bindigar lamarinsu kullum ƙara ta'azzara yake yi, inda suke sace attajirai, 'yan siyasa, kai sarakunan gargajiya ma ba a bar su a baya ba, sun sha sace su. Duk da cewa 'yan bindigar sukan sace talakawa, su yi garkuwa da su, su karɓi kuɗin fansa kuma su halaka su. To amma a wannan karan salon da 'yan bindigar suka ɗauka ya sha bamban, inda suka yi garkuwa da mai sarautar gargajiya daraja ta ɗaya, Alhaji Isa Bawa, sarkin garin Gatawa da ke jihar Sokoto. Suka nemi kuɗin fansa, suka kuma bayar da wa'adi na idan ba a kai waɗannan kuɗi ba za su halaka shi. Abin da ya faru kenan, sun halaka shi kuma suka hana gawarsa, inda ma aka ce sun binne shi. Duk da ƙin ba da gawarsa da suka yi da kuma halakashin da suka yi, sai da suka karɓi kuɗin fansa naira miliyan 60 kamar yadda rahotanni ke bayyanawa. Aka kuma ba su babura guda 5, sannan suka saki ɗan sarkin wanda suke garkuwa da su a tare. Tuni shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce hukumomi za su tabbatar da an hukunta waɗanda suke da hannu a afkuwar lamarin. Don kuma gwamnatinsa za ta kawo ƙarshen rashin tsaro da ke faruwa a arewacin ƙasar. Madugun adawa a Najeriya, tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar, ya alakanta kisan na sarkin gobir da sakaci na gwamnati. Masana tsaro a Najeriya musamman Kwamarar Dr. Abdullahi Yalwa na ganin cewa lokaci yayi da za a yi fito na fito da waɗannan 'yan bindiga. Wai shin ku a ganinku ta yaya za a kawo ƙarshen waɗannan 'yan bindiga da ke cin karensu ba babbaka? Me kuke ga ya kamata gwamnati ta yi domin gan cewa waɗannan 'yan bindiga sun zama tarihi? Mu haɗu da ku a comment section.